الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة كما يدى الشيخ إمام عبد الله بلالو يفدي gaskiya ni dan yola ne saboda haka yadda malam balalau ya marhabance ku ni ma marhabanta ku nake ni nan garinmu ne don haka gaskiya ni dama ban sa ran wa'azi zan yi ba na zo ne in yi wa iyaye na mutanen adamawa tukuna godiya ta musamman annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin hadisi sahihi da al-imamu abu dawud ya ruwaito yana cewa la yashkurullah man la yashkurun nas wanda duk baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Jama'ar Adamawa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumuncin mu da Allah a yi mini haƙuri ko da ban samu ziyarar wasu jama'a ba saboda na zo sauraron wa'azi ne kuma na saurari wa'azi na ƙaru. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina kira ga 'yan uwa malamai don girman Allah kada wani ya ɗauka cewa lallai in ya zo wa'azi ko so 10 ne sai an sa shi wa'azi. Ka zo ka ji wa'azi ka ƙaru a ƙaru da kai. Wallahi na ƙaruwa mai yawa. Zan kawo uzuri a tsawon lokaci ba a gani na a wurin wa'azin izala saboda dalilai guda biyu. Wa'azi na ƙarshe na ƙasa na izala da na je banda wanda aka yi a Zariya makon da ya wuce shine wa'azin buɗe masallacin ɗan kanda na malam Yusuf Sambo. Ba zan iya tuna shekarar ba, shine na ƙarshe. Amma don Allah malam kai mun afuwa. Dalili na biyu shine maganganun da tun jiya aka rinka yin su anan. An waye gari mun yi imani da alkur'ani da ingantacciyar sunna kadai, kuma wallahi ba mu yadda a ɗora mana wani mutum ko wani ra'ayi a kansu ba. Muka tashi muna karantarwa aka yi ta amfani da sunan ƙungiyar izala ana faɗa da mu. In muka yi faɗa da waɗanda ke faɗa da mu don sun yi faɗa da sunna sai a koma a ce su Albani suna faɗa da izala. A daidai lokacin da ake faɗin haka Albani na cewa duk Najeriya tun daga ɗan hodiyo ba a kafa ƙungiyar da ta yi wa addini alheri irin izala ba, amma ana cewa Albani ne wa izala sharri. Ana cewa Albani yana ƙin littattafan fiƙihu saboda fiƙihu ya ce kada a yi kaza, hadisi ya ce a yi, sai a ce Albani yana ƙin fiƙihu. Mu ce mu mun yarda da fiƙihu amma wallahi annabi ne gaba. Da muka ji ƙungiyar izala ta haɗu kuma muka ji na ɗaya aka ce a cire gaba, a bi juna sallah, a baiwa juna uzuri. Wannan maganar ni na ji ta ne a kafafen yada labarai ta hanyar shugaban majalisar malamai na kungiyar shine Malam Sani Yahaya Jingir. Na sake jinta a kafafen yada labarai Malam Abdullahi Balalau yana cewa mimbarin izala na duk ahli sunna ne, duk abin da ya inganta na hadisi a zo za a faɗe shi, abin da ya kawo mu kenan. Amma wallahi kamar yadda Malam Yahaya Haifan ya faɗi jiya, wallahi tallahi idan za a soki sunnan manzon Allah wallahi ba mu, wallahi tallahi ba mu, iyakacin ta kenan. Amma ba ma kin izala, mu 'yan izala ne. Ba ma fada da izala, mu 'yan izala ne. Don haka duk wanda yake fada da izala da su Albani yake. Tuntuni haka muke fadin wannan. Wannan sako kenan. Na biyu, Malam Amin haƙuri. Na biyu, ta iya yiwa a shekara 10 ba a sake gani na a wurin wa'azin izala ba. Ba laifin tsaye babu na zaune, mu 'yan makaranta ne, ai mana uzuri. Ai mana uzuri. Makarantunmu gaskiya saboda Allah ranakun Asabar da Lahadi su ne ranaku mafi muhimmanci na karatu. Da makarantunmu na boko da makarantunmu na arabiya. Duka Alhamis da Juma'a muke hutu. To Asabar da Lahadi tsakani da Allah rana ce wadda yake tun karfe 6
na asuba muke fara karatu na littattafan aƙida da hadisi har karfe 10 na dare, sai dai break da muke tafiya. Wannan wallahi shine kawai dalili. Don haka duk inda kuka gaba a ga Albani bannan da shekara 10, wallahi muna tare da izala 100%, kuma mune muku fatan alheri. Kuma mu ba ma bambance wani duk wanda ya ce shi dan izala ne, amma ya ji tsoron Allah. Izala ta kafi ne don ta aiki da sunna. Don haka su malam Muhammad Sani Yahaya sun yi wa'azi a Zariya ran nan mun je, kuma mun ce duk dan izala ya zo nan dandalin shi ne. Duk wani sabani muka ce kowa ya haƙuri a zo. Da kaina na rinka aikawa wane zo matsalar da ke tsakani kai haƙuri. Malam Balala ya ce za a zauna za a gyara, zo ku tambaye su ga sunan yan Zariya. Saboda haka yan uwa wallahi muna fatan alheri. Babban abu idan aka ce za a aiki da sunna ko, wallahi sai an je an karance ta a hannun waɗanda suka santa. ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu